sana cinta da tusa ishi akwai inda yake cewa fa ujiya bi arqin fiha tamr nama akwai kuskure ba fiha bane fihi domin arqin din nan muzakkar ne kuma dalilin muzakkar yana koma wajen shi kansa muzakkar din ne don haka bi arqin fihi tamrin ba fiha tamrin ba kira wannan dan gyara ne ya kamata shi malami ya lura da wannan a matsayin sa na babban malami bayan haka inda yake cewa ga hadisi an samu a cikin kashful gumma na farko ya kamata kashful gumma din nan ya kamata sanin cewa kashful gumma ba littafi ne na hadisi ba littafin hadisi suna nan malaman duniya sun san su suna irin sita sahu kamar Buhari Tirmidhi Muslim Ibn Majah Abu Dauda akwai kuma sanin irin musnad na Abu Ahmad da musnad na Abi Bakar da irin su ainihin adana ma'ajim wato kamar Mujam na Tabarani da sunan kuma musannad na Abdul Razzaq musannad na Ibn Abi Shayba a take kiran da littafin hadisi amma kashful gumma ba littafin hadisi bane kai hasali ma wannan kashful gumma din akwai littafai masu akwai hadisi masu rauni a ciki kai akwai hadisi ma masu kari na kariya a ciki saboda haka hadisin ma dai karanta a ciki cewa akai kawai kala sallallahu alaihi wasallam ba tare da ambaci sanadin sa ba wai ruwaito shi sai mun kara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ni yau zan iya cewa kara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in ce kaza amma dole ka kawo sanan an wani a san wanda ya ruwaito hadisin nan zaka ya kamata malami ya sau kashful gumma ba littafin hadisi bane amma daukawa zama hadisi kamar yadda ya ruwaito shi a cikin muwatta ta Imam Malik ta mudawwana ta Imam Malik dan zan yi magana akan wannan hadisi ina so ne in yi magana a maganar sa ta karshe da yake cewa Imam Shafi'i duk wani mahaddacin hadisi ba wanda ya kai imamu Shafi'i sanin hadisi wannan maganar sa ne shi wannan malami haka ya faɗa an mai da kasa za a ji baya to nan abin da zan ce masa idan malam ya yarda cewa duk wani mahaddaci ba wanda ya kai imamu Shafi'i sanin hadisi to ya akai imamu hadisi imamu Shafi'i bai san da hadisin kaffara ba shi yau malam ya sani tambaya kenan akwai tambayan da amsa kenan ana neman ta wurin malam ya akai shi wannan malami yasan akwai hadisi akan wanda ya ci wanda ya ci ko ya sha da gangan cin akwai kafara amma Imam Shafi'i bai sani ba har ma gashi a littafin sunan da ake faɗa al-ummu ya Imam Shafi'i a bolum na biyu ga abin da yake cewa wala tajibul kafaratu fi fitrin fi ghairi jima'in wala ta'amin wala sharabin wala ghairihi Imam Shafi'i yace kafara ba ta wajabta ga wanda ya karya azumin sa matukan ba da jima'i bane yace kamar ya karya azumin sa ta hanyar cin abinci ko ta hanyar sha yace wannan babu kafara akan sa shin da Imam Shafi'i ya san da wannan hadisi na kafara an yi Imam Shafi'i zai karya ta wannan hadisi kwaro-kwaro yace babu kafara wannan tambaya ne ga wannan malami din har ma yake cewa wa kana ba'dun nasi har waɗansu malamai suke cewa tajibu in akala aw shariba yace Imam Shafi'i yace waɗansu malamai suna cewa wai idan mutum ya ci ko ya sha da gangan cewa kafara ta wajaba kansa kala sai Imam Shafi'i yake cewa kaila za a ga ga mutum za a maida raddi ga wanda ya faɗi wannan cewa qad ja'atis sunna bil kafarati fil mujani'i za a ce masa sunna dai ta zo ta wajabta kafara ne ga wanda ya jima'i da matarsa wato ya take ta da rana faman qala lakum fit ta'ami wash sharabi wa yace muku za a yi kafara in an ci an sha Imam Shafi'i ne yake tambaya saboda haka wannan malamin mu akwai bukatun ya bashi amsa a ciki ya biyo Imam Shafi'i amsa Imam Shafi'i dai bai san da wannan hadisin ba yau ga wannan malami kuma ya kawo hadisi a cikin kashful gumma cin hadisi ne akan kafara saboda haka wannan malami ya bada amsa har ma Imam Shafi'i yake cewa idan kun ce kuma kun yi kiyasi ne akan jima'i yake cewa ayushbahul aklu washurbu bil jima'i shin za a kamanta ci da sha da jima'i tambaya yake yace ai ba da kamanta su ba domin ne don yake cewa ci da sha sukan kara wa mutum karfi amma jima'i rage wa mutum karfi yake don me kuke wannan kiyasi ne ma al-Farik don me kuke irin wannan kiyasi to anan kenan malamin nan ya tabbatar da cewa Imam Shafi'i hafizi ne na hadisi amma abun mamaki gashi wannan malamin shi ya samu hadisi a cikin kashful gumma da yake in an ci an sha za a kafara amma Imam Shafi'i wanda almajiri ne na Imam Malik shi bai san da wannan hadisi ba to wannan maganar malami kenan maganar Imam Shafi'i ta warware maganar wannan malami wannan kenan ya kamata wannan malami ya fahimci wannan magana kuma duk abun mamaki wannan malami ya yi maganar cewa Imam Sha'arani ya ce babu wata ruwaya da ta zo da ta kayyade cewa sai dai da jima'i ne kawai za a yi kafara to wannan atata kafin cewa wani abu anan shine abun mamaki suna cewa kar a fita daga cikin malikiya amma sai ga su suna fita akan abin da ma bai da dalili suna fita Imam Sha'arani din nan
sufi ne bayan sufi kuma dan shafi'iyya ne ba ma dan malikiya bane don me kaje ka dauko ra'ayin sa ka bar ra'ayin wadansu littafai ma na ainihin na malikiya din to idan imamu sha'arani ya ce ba da kayyade kafara ne kawai ga jima'i ba to dan zo an karanta fatawul bari ga inda aka kayyade da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko a cikin littafin malikiya in aka duba ga wannan littafi tanwirul hawaliki sharhi ne na muwadda kuma wanda yake dan malikiya ne shi ma da yazo kalma ta afdara din nan ya fasata da cewa me jama'a ai bi ma'ana yayi jima'i da matarsa kaga kenan a cikin littafin malikiya ma an kayyade wannan kalma ta afdara da cewa da jima'i ne amma da malamin nan ya dauko maganar sha'arani wanda ma ba dan malikiya bane ya kama hujja da ita kuma yana cewa kar a fita daga cikin malikiya amma gashi ya tafi ya ji dauko ra'ayin wani ra'ayi ma mai rauni sannan ga wannan littafi da ake ce masa sharhu zurqani alal muwatta wato sharhi ne na muwatta imam malik wanda yayi shi alhamdulillah shi zurqani shi ma dan malikiya ne shi kansa da yazo cewa yake yi aksarun ruwati an malikin aftara bi ma'ana jama'a yake mafi yawan malamai da masu ruwaya da suka rawaito wajen imamu malik kalma ta aftara din nan sun ce ai sun rawaito shi da me jama'a cewa yayi jima'i ne baya kawo shi kawai aftara cewa ya karya azumi ba to haka dan me wannan malami ya bar magana ta me zurqani wanda dan malikiya ne ya je dauko ta ainihin sha'arani har ma Ibn Abdul Barri yake cewa idan aka ce wannan kalma ta aftara za ta iya zama umumi al-qadiyyat cewa aka ce wannan kalma ta aftara za ta iya daukar ci da sha da kuma jima'i sai ce a'a inna da'awa umumin qawlu da'ifun yace ai iddiyan cewa kalma ta aftara za ta iya daukar ci da sha yace da kuma jima'i yace wannan magana ce magana mai rauni domin al-adi ya faɗa wannan masanin lugha cewa aftara fi'ilun ne fi siyaqi thubuti kalma ta aftara din nan da tazo aiki ne wanda yazo kuma a cikin siyaqi na tabbatarwa ba na korewa ba yace in kuma ya kasance haka walam yaqul ahad min al-usulina bi umumihi babu wani ɗaya daga cikin malaman usulu tun daga farko har ƙarshe da ya nuna cewa kalma ta aftara ko kuma aikin da yazo a thubuti ce wanda ya daukan umumi abinda kawai suka malaman usulu suka ce idza ja'at an-nakratu fi siyaqin nafi tufid al-umuma wato idan nakira ta zo da korewa ita ne take dauka komai da komai kamar yadda Allah yake cewa fa illam tajidu ma'an kaga fa illam tajidu ma'an din nan nakira ne kuma gabanin ta ga korewa falal don haka wannan tana iya hada kowane ruwa amma nan afkara din nan fi'ili ne fi'ilin kuma fi siyaqi thubuti saboda kuma ba wani malamin usulu da ya tabbatar da cewa zai iya hada komai da komai don haka nan al-qadiyyat alhamdulillah shi ma dan malikiya ne ya mai da raddi ma waɗanda suke cewa aftara za ta iya daukan ci da sha saboda ka shi kansa malamin da yazo na ji ya fassara cin aftara ya sha ko malamin zai gaya mana wani malami ne ya fassara aftara cewa ya sha wannan ra'ayinsa ne ba malamin da ya fassara shi ma imamu malik kiyasi yayi ba wai ya ci ainihin akwai nassin hadisi da yazo akan haka bane kuma da mu zo mu gani shin ya halatta ai kiyasin akwai nassi da ka'ida ta ka'idar fiqhiyya wadda take cewa la masaga listihadi fi masagi nassi fi mawridin nassi la masaga listihadi fi mawridin nassi bai halatta babu wuri ga mutum ya istihadi wato ya kiyasi matakan a wurin akwai nassi su ma sun tabbatar da haka waɗannan malamai lokacin da muka zo muke maganan wanka da sabulu suka ce kar a kawo maganan kiyasi alhali ni kaina ma ba kiyasi ne ba nassi na kawo musu ƙwaro-ƙwaro daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga su kuma suna so su tabbatar da cewa maganan kafara a tabbatar da ita da kiyasi bayan kuma ga wannan ka'ida da na karanta cewa la masaga listihadi fi mawridin nafsi matakan akwai nafsi wajen matsala daga wajen manzon Allah ba bukatar mutum ya yi kiyasi saboda tunda manzon Allah ya zo da nafsi cewa wanda ya jima'i shine zai kafara ba wanda ya yake sha ba saboda wannan kiyasi bai dace ba ai wannan kenan a wannan kalma ta aftara dama na sai dan zo na yi magana akan wannan hadisi da wannan malami ya kawo shi yake ce ya samu hadisi a cikin kashin bulbumma ina son gaya masa sanadin wannan hadisi dai guda ɗaya ne kuma akan kissa guda ɗaya wanda aka rawaito ta wajen ainihin Abu Huraira wato daga Abu Humaid daga ainihin Abu Huraira hadisin ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ya nuna cewa ai hadisin ya zo da kalma ta aftara don haka sai da sha ne ake nufi wannan malami ina jin karancin bincike ne sai wannan yayi wannan magana inda yayi bincike ba zai faɗa ka ba ga wannan littafi na muhalla wanda muhalla din nan wanda yake Sheikh Ali wanda kusan ya zo a karni na 3 ne zuwa na 4 wanda ya mutu sai wajen shekara 2000 da wani abu
wanda ya kamata magana sanan dai ya kamata malamin nan ya lura ga hadisin ya kawo shi da sanad ɗinsa da komai bayan ya kawo hadisin da malamin ya karanta cewa ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallama fa qala halaktu ya rasulullah qala wa ma halakaka qala waqatu alamraati fi ramadana qala hal tajidu ma ta'tiku rakabatan qala la qala hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ayn qala la qala hal tajidu ma tutimu 60 miskinan qala la thumma jalasa fa utiya annabi sallallahu alaihi wasallam bi araqin fihi tamru fi tamru malamin ya ji ba fiha ba atin ya karanta da fiha to haka fihi ne fa qala tasaddaq bihi fa qala afkaru minna fama bayna labataiha ahlu baitin ahwaju ilayhi minna fadaika annabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabu thumma qala izhab fa'ta'imhu ahlaka wannan shine hadisin da malamin ya jawo kuma wannan hadisi an yi ittifaki shine hadisin da yazo akan maganar jima'i da malamin can ya ce wai ba hadisin da yazo ya kayyade ainihin kafara da jima'i to ga hadisin da yazo ya kayyade wannan shine hadisin da ya kayyade cewa kafara ana yin ta dan jima'i ne don wannan mutumin ya tambaye manzo Allah akan jima'i ne ko manzo Allah ya bashi fatawa akan jima'i dan haka dan zo karanta fatawul bari inda shi ma ce dukkan malamai sun tafi cewa an kayyade wannan kalma da ta mata zo ta afkara din su ya kayyada ta wanne ne muqayyad shine waqatu ala murati ko kuma ruwan da tazo waqatu ala ahli yake na taki matana ne cikin ramadana ita ce wannan muqayyad kuma a kaida ta usulu yuhumalul mutlaq ala al muqayyad ana saka hukunci ne akan muqayyad ba akan mutlaq bane to da kai zun kazo kace afkara din nan ka fassara yadda shi da ta sai mu ce waye fada wannan dai afkara kalma ce mutlaka eh in aka dauka tana iya daukan ci da sha ko kuma tana iya daukan jima'i sai muke maka to ga hadisi yazo muqayyad wanda ya kayyada ta ya kayyada wannan hadisi din da cewa ainihin menene jima'i ne saboda ka duba fatawul bari cewa wannan hadisi za a dauke shi ne akan muqayyad ce waqatu ala ahli ko kuma waqatu ala murati wanda yazo sarahatan cewa ya taki matarsa ne ainihin a cikin ramadana don haka manzo Allah ya ce masa yaje kafara kuma dukkan jumhurin din masu ruwaya haka suka ruwaito da wannan lafazin cewa ya taki matarsa ne Imam Malik ne ya ruwaito shi da lafazi na afkara shi ma kuma bai ce ainihin ya kama hujja da wannan lafazi ne za a yi kafara an ci an sha ba shi da kiyasi yayi ya kamata malamin inda ya ce kiyasi ne sai mu zo mu gani cewa shin ana kiyasi idan akwai nafsi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don haka ne ma yake cewa qala afkara ai bi jima'in yake ya kari azumin sa ne afkara din nan bi ma'ana da jima'i ba wai da ainihin ko ci ko sha ba to haka ya kamata wannan malamin ina ya koma cikin wannan fatawul bari ya koma ya sake gani sannan in ya duba shafi na 196 ga abin da fatawul bari Ibn Hajar yake cewa yace afkara din nan bi ma'ana arada afkara bi jima'in wato bi ma'ana ya kari azumin sa da jima'i to haka nan abin da nake cewa karancin bincike ne na malamai ya kai musu har su dauki hadisi ba su san sanad ɗinsa ba ba su san asalin sa ba kuma su zo suna kaba hukunce hukunce da shi kuma an yi magana sai ai mu yara mu ne bamu da ilimi to abin da nake so malamai su gane cewa ilimi dai ni'ima ne ta Allah yana bai ma wanda ya so ilimi ba kayyade shi ga wani mutum ba yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan katira to haka ina son malamin nan gaskiya akwai bukatar ya koma waɗannan littafai cewa wanda nayi a cewan akwai kafara ba wannan ba ra'ayi na bane ga littafin da ake cewa tajir jami'u lil usuli wanda babban malamin shi ma yana karanta shi a radio Bauchi in ya duba volume na biyu a volume na biyu shi ma kansa da yazo da yake cewa da yazo akan maganar kafara sai yake cewa wa minha al aklu wal shurbu yake akwai ci akwai sha ci da sha din nan abinda ake nufi da su babu kafara akai ya duba raqam din sa na uku da yazo a cikin ramadana a da yazo akan maganar sharhin sa inda yake cewa faman afkara fi yawmin min ramadana bi ghairi udhrin shar'i kamaradin wa safrin aliman bit tahrimi amidan fa innahu yafutuhu thawabun azim la yadrukuhu walau sama dahr kulla yake cewa duk wanda ya kari azumin sa cikin watan ramadana bi ghairi udhrin shar'i ba tare da wani uzuri na shari'a da ta ba shi cewa ya kari azumin ba kamar rashin lafiya au safarin kamar tafiya aliman bit tahrimi kuma ya san cewa haramun ne mutum ya kari azumin sa da rana cikin ramadana amidan kuma zai karya shi da gangan yace fa innahu yafutuhu thawabun azim wannan lada babba ya tsere masa la yadrukuhu bari taba riskansa ba walau samar dahara kulla koda ya azumi zamani gaba daya nan mun zo daidai maganar malamin da shi da kansa yake cewa a yadda fa ya faɗa a maganar sa yace wani mutumi ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ya kare azumin sa sai manzo Allah ya ce masa ka je kai azumin kwana 60 bayan ya je yayi manzo Allah ya sake ce masa ka koma kai azumin kwana 60 wato yayi 120 kenan manzo Allah ya sake ce masa ka koma ka je kai azumin kwana 60 yana yin cikin 60 na ƙarshe sai ya mutu bayan ya mutu sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace masa wannan mata wa alaihi fada'u ramadana
mazala sai yace wannan mutum ya mutu har yanzu akwai biyan ramadana a kansa. To anan abin da yake so a lura, maganar malamin ne shi da kansa ya kawo wannan hadisi cewa yayi azumin kwana 120 har manzo Allah yake je sake masa yaje sake na kwana 60 wato zama 100 da ya zama 180 kenan. Duk da haka manzo Allah yake wannan ya mutu ana bin sa ramadana. Ashe a maganar hadisin da wannan ya kawo kenan ma ya nuna ba kafara, tunda gashi azumin 120 manzo Allah duk da haka yake ana bin sa. Don haka wannan maganar malamin nan shi ma maganar sa ta warware maganar kafara. Don an mutu ya 120 aka ce biya masa ba, yayi kuma da ka zo ka ce zai azumin wata biyu na kwana 60 sai wanda zai biya masa. Ya kamata malamai su san abin da suke faɗa, kada maganar malami ta rika warware wata. Shine nake cewa akwai buƙatar lalle malamai su tashi karatu gari ya waye. In wannan abubuwan da muke faɗa idan sun yi kokari sun danne shi sun hana a faɗe shi, wallahi wallahi akwai yara matasa da za su zo a bayanmu kuma za su faɗa. Kuma dole ne su in mun ga girman ku yanzu sun zo gaba wani girman ku da su gani girma kawai sai wanda yake gaskiya ya bada fatawa da gaskiya. To da rana ne ta fito wallahi ba wanda zai toshe ta. Wannan abubuwan da muke faɗa ba ra'ayinmu bane mu kadai, kamar yadda shi ma Abdullahi faɗa gashi nan a cikin Tirmidhi Imam Tirmidhi ya kawo ra'ayin malamai waɗanda zaka ce idan mutum wasu suna ce in ya ciyasha zai kafara, wasu suna ce in ko da ya ciyasha ba zai kafara ba. Kuma wannan ra'ayi shine na jumhur, kuma dukan sun kafa hujja da cewa